Ai jiya ma Abba Kabir Yusuf ya siyan min fada kan nan gaba ɗaya dan na ba shi ma kuɗin tun jiya. Kanan duka? Wallahi siyan min da kanan gaba ɗaya ka san nawa ya siyan min? Gangaliyan siliyan siriliyan tiriliyan biliyan dubu ɗari ya san min da kana. Jiya da yamma ma ina kwari ya tura min kuma na tura mai da kuɗin. Masu la'ada kuma a gefe. Kuma hotel Alhaji ko yana jiran la'adar sa. Ba ka san hotel ne. Ya bari su ba hotel. ina jin ka barista Da baya a sai mana hotel din za a sha na rufa'i. a Lagos. Wadan ina yake? Victoria. Na tunin bune kudu. To shi kenan. Zan turo wa da Alhaji Ali da tiriliyan tara shi kenan. Zan turo wa Alhaji Ali tiriliyan tara. Tiriliyan tara